Jama'a mutanen kirki mutanen arziki assalamu alaikum everyone ina fatan kuna lafiya yana mi yana muku zo kuzo kuzo mi soya milk da ya karatu a kasan Saudi Arabia in ga muku na fara jikawa kenan ya kwana tsaki jikawa a ranar kamar like 6 hours haka ki cire da tea ki cire kasa ki nika ki tace shi in ga muku ke kauri sosai kake jika mai shirwa ki zo ki dan ciccire wannan kumfa kumfan ki dora akan wuta sai kuma na zo na kawo kwakwa na da kuma dabino shi ma na wanke su na zo na nika su su ma sai na tace shi da kauri sosai so gashi nan ya fara yin kumfa kumfa alaman zai tafasa sai na dan ƙara ciccire mishi wannan abin sai ya fara yin wannan yana yana ake ce mishi ko menene da yana saman dai sai shi ma na zo ina ciccirewa na bar shi ya huce sai na kawo wannan kwakwan da na tace shi ma na zuba na kwakwan dense milk na zuba na kawo sugar na zuba in kina da madara madaran gari da kuma madaran ruwa duk ki ƙara ƙarin dadi ne a sha dadi lafiya bye.